Ƙararrun mawaƙa wannan tabbas sun fitar da waƙoƙi a lokaci ɗaya kuma masu matuƙar daɗi masu rawa. Wannan mawaƙa guda biyu tabbas suna matuƙar ƙoƙari a wannan shekara ta 2021. Duba da yanayin inda mawaƙan suke fitar da waƙoƙi masu matuƙar daɗi masu rawa zuciya, na tabbatar cewa masoyansu suna tare da mu a daidai wannan lokaci kuma a cikin wannan channel ɗin ta mai Aroka TV. Dan waye da wannan shine farkon zartar ka wannan channel din, muna roƙon ka da burma da ka danna mana alamar nan ta subscribe da alamar ƙararrawa da kuma alamar like, domin ta hakan ne zaka dinga samun ingantaccen ayyukan iri daban-daban da zaran mun yi kuma da zaran mun dora a cikin channel din nan. Tabbas za mu sama kowace waƙa ko wanda fasi a cikin wa'annan jarumai, kuma idan ka ji ta ka tantance gwaninka a ƙasan comment matakan. Kai mana comment da ra'ayinka a ƙasan wannan comment matakan. Kai mana comment da gwaninka wanda ya burge ka fagen waƙoƙi da yake fitowa. Na tabbatar da cewa masoyansu za su zo su yi mana comment din da ra'ayin nasu a ƙasan wannan bidiyo. Na tabbatar da cewa ka so ma kai share din wannan bidiyo zuwa group din naka na WhatsApp da na Facebook bayan ka saurari waƙar kowanne fasi mawaki a cikin wannan hazikai fasi wannan sun kadade suna fafata waƙoƙi, musamman waƙoƙi wani aka fi sani wata kanana. Na tabbata da cewa za ma ka so ka share din wannan bidiyo zuwa group din naka na WhatsApp da na Facebook, domin ko in ka saurari waƙoƙin su tabbata za ka tabbatar da cewa sun yi matukar kokari musamman a wannan shekara ta 2020. Bayan mun samu waƙa don kai mana comment da ra'ayinka a bisa wannan waƙa da muka samu a cikin wannan channel, kuma kai mana share din wannan bidiyo zuwa group din ka na WhatsApp da na Facebook ba tare da mun ja bidiyon babara musu amma waƙar wata kan aure bai to haka zalika dan idan wannan shine farkon ziyarta ga kadan alamun subscribe da alamar ƙararrawa. Haka zalika za mu ya bayan haziki fasi wannan aka fi sani da waƙa ko wannan fasi. Na tabbata da cewa kai ma zaka so kai mana comment da ra'ayin naka a cikin wannan channel din ta mai. Na tabbata da cewa ka saurari wannan waƙa, kuma na tabbata da cewa inda ya kasance gwanin ka zaka so kai mana comment da ra'ayinka a cikin wannan channel din ta mai albarka mai. Duk sun ana muka lokacin bidiyo, amma gaban mu gargare shi idan wannan shine farkon ziyartar ka danna alamar subscribe da alamar ƙararrawa. Idan kuma ka dade da ziyartar mu ka danna alamar like. Mun gode sosai da ziyartar mu da kai a cikin wannan channel din ta mai albarka mai. Duk sun ana muka lokacin bidiyo, amma gaban mu gargare shi idan wannan shine farkon ziyartar ka danna alamar subscribe da alamar ƙararrawa. Idan kuma ka dade da ziyartar mu ka danna alamar like. Mun gode sosai da ziyartar mu da kai a cikin wannan channel din ta mai albarka. Na tabbata da cewa ka saurari wannan waƙa, kuma na tabbata da cewa inda ya kasance gwanin ka zaka so kai mana comment da ra'ayinka a cikin wannan channel din ta mai albarka. Shararre fitacce wannan fitaccen wage ke taka rawar gani kuma yake fitar da waƙoƙin shi iri daban-daban masu daɗi masu rawa zuciya. Da idan ya fitar da waƙar shi zaka ji ta kaji daɗin ta kuma zaka yi bare ta kai maka commenting na jin daɗi a kai. To da farko da wannan shine farkon ziyarta ga channel fata da cewa zaka danna mun kalmar nan guda ɗaya wacce aka fi sani da alamar subscribe da alamar ƙararrawa da kuma alamar like. Kuma haka ne zai tabbatar mana da cewa kana bibiyar wannan channel din kuma kana sauraron ta a kowane lokaci. Dai mun san wannan fitaccen magi yana taka rawar ganin da ya cancanci a yaba masa a jinjina masa. Duba da wannan magi ke taka rawar gani kai kanka zaka iya mana share din bidiyon zuwa dukkan wasu gurarkan ka watsa da na biyu domin ka tabbatar mana da cewa kana bibiyar mu kuma kana saurara dukkan wasu fitattun aika na mu da dai mun san za ku yi mana share din bidiyon zuwa dukkan wasu gurarkan ku na watsa da na biyu, domin haka ne zai tabbatar mana da cewa kuna sauraron wannan channel din kuma kuna bibiyar da mu a kowane lokaci. Tabbas za ka yi mana commenting da liking da sharing a cikin channel din domin ka tabbatar mana da cewa kana bibiyar channel din kuma kana sauraron ta a kowane lokaci.